أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا شوقنا مرادنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره وامتداده العظيم يوم ما سبي بيم أتكلم وانا تي بي تأمبتو يوم ما دي أكركشون وانا شرنا منا حتى دي وانا تي بي من البركة تاي تتاكي أرزوا أنجور كتر جدن ببن جاورمو شك Muhammad Nasir radiyallahu ta'ala anhu domin ara hankado yan uwa zuwa wannan hadara ta mu albarka a karkashin jagorancin Maulana Mushahhur Islam Alhaji Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu Allah ya saka da alkhairi yanzu a ce shin Maulana almajirin Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu zai yi maganganu marasa daɗi a cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rahmatullahi lil alamin wa misl kitami risail al anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man hasanat fil islam siratuhu wa masai. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ikhwatal iman. To Allah tabaraka ta'ala ya sa wadannan bayan Allah masu wannan kanat wato tasha sun zo da neman tuntuntunan yadda abubuwa suke tafiya yanzu da yadda suke faruwa da abin da ya kamata ya zama yana tafiya. To, ‘yan uwa musulmi, magana dai ta farko babu tarbiyya ta lalace. Babu ita, babu addini, babu musulunci, babu ta'alimul Qur'an. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sayati ala nasi zamanun lam yabqa min al-Qur'ani illa rasmuhu wa lam yabqa min al-Islam illa ismuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani zai zo kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga mu a cikin sa wanda babu abin da zai saurara daga alqur'ani sai dai rubutun kawai, amma babu aiki da alqur'ani, babu amfani da alqur'ani, babu abin da ake yi da shi. Haka na zamani zai zo wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu muna cikin sa zamani zai zo babu musulunci sai dai sunan musulunci. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan shine wannan mummunan zamanin. Yanzu ba wanda zaka yi masa magana da alqur'ani ya tsaya a wurin sa, ba wanda zaka yi masa magana ta musulunci sai dai sunan sa kawai. Ga musulmi suna cewa su musulmi ne, amma babu aikin musulunci, babu gaskiya, babu amana, babu alƙawari, babu komai sai ƙarya, sai yaudara, sai ha'inci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In an koma babu tarbiyya, tarbiyya baki ɗaya babu ita, kamar yadda babu amana. Yanzu akwai rashin tarbiyyar da ya wuce. Mutum yana da awar shi musulmi ne ya buɗe baki ya zagi abokan annabi, ko ya buɗe baki ya zagi awliyaullahi wanda Allah ya tabbatar da su a alqur'ani, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Kamar wani mai tambaya ne tambaye Allah, ka ce waliyan Allah ba su da bakin cikin barin duniya, ba su da bacin rai a lahira.
sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, in kana neman waliyan Allah wadanda suka yi imani kuma suke tsoron Allah ta'ala, ba irin tsoron Allah mutanen cewar sai ka sa riga dukun dukun, sai ka ki cin abinci, sai ka ki shiga cikin mutane, sai ka ki mu'amala da mutane, sannan kake da tsoron Allah ba. A wannan ba tsoron Allah bane. Umalu mustaqi bi har kirazin walaysa bi lubsi aswabin gilazi, alamar mai tsoron Allah ba ya sa tufafi mara kyau ba, ba kuma ya tara soma a kansa yana nuna mutane shi mai tsoron Allah bane. Tsoron Allah manzo Allah shi attaqwa hahuna wa ashara sallallahu alaihi wasallama ila sadrihi salasa marrat, tsoron Allah a zuciye ke, manzo Allah ya nuna kirjinsa ma'ana inda zuciya take sau uku. Saboda haka rayuwar yanzu ta kai ƙarshe a cikin hadari, ta kai ƙarshe a cikin lalacewa. Dama lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ya ayu allazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum ila allahi marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ku wanda kuka yi imani da Allah kowa ya kiyaye kansa, kowa ya kare kansa da aikin alherin da yake ganin zai tsayar da shi. Sahabbai suka ce ya rasulullahi yanzu ne fasarar wannan ayar, manzo Allah ya ce lam yati tawilu habat, fasara ta bata zo yanzu, bata zo ba sai daga baya. To gashi muna masu neman tsarin Allah ya kawo mu wannan zamanin da zaka ji an zagi bawan Allah ba ka san shi ba, ba ku zamani ɗaya da shi ba, ba ku zauna tare da shi ba, bai ku wata mu'amala ya cuce ku ko ya bata ma ba, amma sai ka zagi shi. To ko ba komai zagin sa wannan barna ce, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi na fusukun, musulmi ya zagi musulmi fasikanci ne. To ka kai ka zage shi, shi bai zage ka ba, ko babu wani abin da ya taba hadaka da shi balle ka ce yayi maka rashin kirki. In mu'amala ta hadaka da mutum yayi ma wani abu da bai kyauta ma ba, kana da ikon ka ce bai kyauta maka ba, amma baka san shi ba, bai san ka ba, ba ku zamani ɗaya ba, ba ku rayu wuri ɗaya ba, ba ku rayu lokaci ɗaya ba, amma saboda jara'a da rashin kunya ta zamanin yanzu sai ka buɗe baki ka zage shi. Akwai lalacewar da ta fi wannan. To balle abokan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ka haɗu da Allah da zubin halittar Allah ta duniya baki ɗaya ya fiye ma sauki a wurin Allah ka hadda Allah ka zagi sahabi ɗaya. To ya ummatul Islam, ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wace irin taɓewa ce wannan? Muna ji ana cewa ana zagin bayan Allah, ma'azallahi kunnuwan ba su ji wannan ba, amma ana ba mu labari ana zagin sahabban Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, manzo Allah ne ya ce Allah Allah bi ashabi, ku tsorashi Allah, ku tsorashi Allah a cikin harkar abokaina, har ma aka ce ku kame akan wani abu da ya gudana tsakanin su na sabani. To yaya kuma ya zama zarce har da zagi da jafai? To Allah dan Annabi, al'ummar musulmi su kokarin gyara tarbiyyar su, su kokarin dawowa shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kokarin dawowa shiriyar Alkur'ani, su kokarin dawowa kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya wajaba mutane su yi, amma ba irin rayuwar da ake yanzu ba tsafta ba komai ba, sai an kira sallah a ce a tafi masallaci a guje, sallah ita kai kadai ibada,
sallah ita ce kadai bautawa Allah. Sallah tana da muhimmanci a addini, tana da matsayinta, amma ba ita ce kadai bautawa Allah ba. Kuma mutum ya samu jahilai waɗanda suke gauga, ya ɗura musu sharri su je suna daidaitawa, ko su ga ganinsa kamar wani ƙiddisi a kan gaskiya yake, wanda shi ya sana kan bata yake. Allah ya kiyaye mu don alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kiyaye zuri'armu. Amin. Maulana a ce almajirin almajirin maulanmu shehu Islam anya zai iya faɗan maganganu marasa daɗi cikin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai dama zamanin ne ya zama an cakuɗa da na kirki da ba na kirki ba, kuma dama Laraba suna yin misali, suna cewa inna duyura ala ashkaliha taqau, tsuntsu duwa yanzu ungulwa ta shiga cikin tattabara ba, tattabara ba ta shiga cikin ungulwa. Saboda idan kaga mutum yana zagin bayan Allah ko yana ɗora magana a kansu, to ka tume shi a cikin asalinsa, ka tume shi a cikin addininsa, ka tume shi a cikin tsakaninsa da Allah. Mutane ba su da hankali. Istidrajin Allah ba wai hana ka kuɗi ba, ba ya hana ka lafiya ba, sai ma dukkanin istidraji ka yi lalatar da za ka yi, amma an ka zo mutuwa ka mutu ba imani. To wani bala'i ne ya fi wannan? Je ka an ƙaran maka yi maka hayaniyar, ka faɗa an ce duk ihun da za a yi ma an yi wa mai ribarsa, amma ka zo kuma zuwa ga Allahnka wanda ka san dole sai ka koma, ka tabbata sai ka koma, don babu mahaifinka, babu mahaifiyarka, babu ƴan uwanka, babu wasu a unguwarku, abokan kamar kake mu'amala da su babu, to kai za ka zauna? Wama ja'alna li basharin min qablikal khuld, afa in mitta fa humul khaliduna, ba mu taɓa sa wani mutum gabanka dawwama ba, in dai har kai zaka dawo zuwa ga Allah to waye ba zai mutu ba. Saboda haka in kaga irin waɗannan mutanen suna yi, to shikenan istidraji Allah ya yi musu, suna ganin suna da samun duniya, suna ganin suna da yara in sun yi ihu za a bi su, ko suna da mutane in sun yi ihu za a bi su, ba mutanen kirki ba za su bi su ba, sai yara jahilai waɗanda suke ga suna kawai ƴan baza jita-jita, ko ku a'a ƴan bita zaizai, ba ilimi, babu asali, babu addini, kawai shigenan wani shashaka ya zo yana jafa'insa sai su bi shi. أعزنا الله أجارنا بحق محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الله يساك هذا الخير. آمين. الله يقار لافيا. آمين. الله يقار رقوق. آمين. الله يقار دم الفرما النبي. آمين. الله يقار حسك سيدنا رسول الله آمين صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الله يساك هذا. ثم أدم. إنقوا حتى ردي.